Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko sunana Zaruddin wanda ake kira da Zura TV. Nura Milan Comedy. Ni ne naku Abubakar Usman Kilina. Zan iya faɗa wa kaina amma ku sai dai ku ce dan me kafa. Ni ne naku dai dan gudugu comedian. Sunana Khadija Musa. Masoya na faɗin duniya baki ɗaya. Mun buɗe sabuwar tashar mu ta Zura TV wadda a kodayaushe take kawo muku zafafan bidiyoyi na nishaɗi. Muna nan ba za mu fasa ba don ku muke yi abin alfaharin mu masoyan mu. Danna mana subscribe sannan ku nuna alamun ƙararrawar sanarwa. Muna godiya sosai. Sannan za ku iya duba mu a kan Instagram ɗinmu da sunanmu Zura ne. Haka ma a TikTok. Mun gode sosai. Akwai namu kuma a can bangaren. Kamar yadda kuka sani ni ma ina da taci channel din mai suna Nura M Line Comedian. Da dai wannan mai gashin da nake cin yi mai kaca. To a biyo mu ai mana liking, ai mana comment da subscribing. Muna godiya. Na yi muku wannan bidiyo ne domin ku masu kallo na da sauraro na duk duniya gabaki ɗaya. Ina gode muku, na gode muku, Allah saka muku da alheri. Masoya na kabu da ushi dan Allah. Ahaye! Zura TV. Bas.